Dakata! Wannan ba Kano ne fa. Kwarai ma kuwa Bahaushe ne, amma dan yana Bahaushe me matsalan shi, me aibun shi? Qur'ani ki duba rigar nan fa ki gani fa. Fulani ne fa kike wannan magana. Ina son kasancewa Bahaushen mutum ba mugun mutum bane, mutum ne shi mai son zaman lafiya. Ha me kike nufi kenan? Abubuwan da su ake an zama ɗan kenan? Ba mugu bane shi. A ba su ba mu mata guda, suna iya ba mu mata guda ɗaya ma'aura. Idan kana son mata har sama da ɗaya, Bahaushe zai iya baka kamar yadda mu ma za su iya auren namu. Har ku Qur'ani da na jawo ma tsiya. Har ka ce yanzu an zama ɗan kenan. An kwada da ne na jawo masa ga kula fa Qur'ani. Mata suna da daraja. Bafulatani Bafulata shi da Hausa. yi nazari kar a mana shigo da zurfi Bafulatani ba a raba fulata shi da Hausa yi nazari kar a mana shigo da zurfi. Bafulatani ba a raba fulata shi da Hausa. Yi nazari kar a mana shigo da zurfi. ngare na ne bu hulbe bolle am jode jam darlal de gelle am fule ba haba kaute hore mu warrago laddu gojin mu ba daban ba Bafulatani ba a raba fulata shi da Hausa yi nazari kar a mana shigo da zurfi. ke kaute kabul kwai me dan bi manjina min bandira banan fulbe habana wadi te kallu ko mai andina gata hakki la kul to be hende en Bafulatani ba a raba fulata shi da Hausa yi nazari kar a mana shigo da zurfi. Hausa fulani dai